gaskiyar dangantaka tsakanin Sadiya Haruna G-Fresh da Cizo Germany me ke faruwa a bayyane. Assalamu alaikum uwa. A yau za mu tona asirin wata sabuwa da ke ɗaukar hankula a shafukan TikTok da kuma YouTube. Wato dangantakar da ke tsakanin Sadiya Haruna G-Fresh Al-Amin da kuma Cizo Germany. Duk da cewa kowa na kallon su daban-daban, amma akwai wani abu da ke haɗe su ukun, wato suna, ɗaukaka da kuma shahara a arewa ta hanyar nishaɗi da kuma soyayya, inda suke yin waƙoƙi da kuma abubuwa masu jan hankali. Har wasu na ganin cewa sun ma fara soyayya, wasu kuma na ganin kawai dai suna ƙoƙarin bunƙasa TikTok ɗinsu ne. Amma sai gashi daga gefe guda, Cizo Germany wanda ya taɓa yin fice da ita Sadiya a shekarun baya ya sake bayyana a bidiyo da ke nuni da cewa har yanzu suna da dangantaka. To ko me ke faruwa? Shin ko Sadiya Haruna na ƙoƙarin jan ra'ayoyin mutane ne? A gefe guda kuma har yanzu Cizo Germany da G-Fresh Al-Amin ba su ce komai ba, amma masu sharhi a TikTok sun fara faɗin cewa akwai gasa tsakaninsu. Wai kowa na ƙoƙarin birge Sadiya Haruna, sai dai duka su uku, Cizo Germany, G-Fresh Al-Amin da kuma Sadiya Haruna, suna bunƙasa shafukansu ne daga irin wannan tensions da mutane ke ƙirƙira. Amma menene zai biyo baya? Shin Sadiya Haruna za ta bayyana gaskiyar alaƙar da G-Fresh ko kuma Cizo Germany? Ku rubuta a comment section wa kuke goyon baya, G-Fresh Al-Amin ko Cizo Germany? Wannan kenan. A gefe guda kuma shahararren mawaƙin nan wato Nasiru M Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waƙa, ya siyo wata dalleliyar mota wacce ake hasashen kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 700. To sai dai mu ce Allah ya sanya alheri kuma ya kiyaye. Tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, dan ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda 3 da canji. Ko ba ta canji ba da ta can. Muhammad na ɗaya kenan. Na biyu, Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni. Ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Ba girma muka yi, girma ne zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hangonin balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa. Muhammad na ukun da ran gaya ma Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah. Amma mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu tun bayan fitar wannan bidiyo, inda wasu suke ganin wannan kamar saƙo ne zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma wasu suke ta dakon wani irin martani ne shi Dauda Kahutu Rararan zai mayar. Shin shi ma zai siyo motar da tafi wannan tsada ne? Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu.